Assalamu alaikum mutane na da fatan dai kuna nan lafiya ta ku ce Hadiza. Mutane na yau a bidiyo din nan muna cigiyar ango. Wata ajiya ce yar shekara 48 zuwa 49 tana nan a Nigeria FCT Abuja. Mutane na musulma ce kuma ga tanan dai tana neman mai gidan da zai aure ta. Please dan tijo ba ta neman young boy. Kai dan shekara 20 ko shekara 30 dan Allah. Serious relationship kuma aure ake so a yi. Halal kuma soyayya tsakani da Allah. Mutane na dan Allah ka ku manta ku danna like, ku yi commenting kuma ku yi sharing din video din nan a duk wani platform da kuke kallon mu, ko a Facebook ko a TikTok ko a YouTube. Haduwa na alkhairi insha Allah. Ta ku ce Hadiza. Assalamu alaikum. West Coast service to London Euston, calling at Stockport, Wilmslow, Crewe, Stafford. Something that doesn't look right, speak to staff or text British Transport Police on 61016. We'll sort it. See it, say it, sorted.